Yadda wani yaro ya ɓata a dajin Yankari na garin Bauchi, iyayensa sun je yawon shaƙatawa sai suka manto shi a cikin wannan daji ya yi zaman kaɗaici shi kaɗai. Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Ahmad wani yaro ne ɗan Alhaji Salman da Hajiya Mariya. Yaro ne wanda ya kasance a cikin daula yana jin daɗi sosai. Kullum ta Allah shine karance-karance ko kuma ya je yana nishaɗi a cikin ƙaton katafaren gidansu wanda yake Abuja. Shi wannan yaro bai ma san talauci ba. Iyayensa Alhaji Salman da Hajiya Mariya sun kasance masu kuɗi sosai domin ita Hajiya Mariya ta kasance ma'aikaciya ita ma, shi ma Alhaji ya kasance ma'aikaci kuma ɗan kasuwa. Ita kaɗai ya aura ba shi da wata mata bayanta. Yau aurensu shekara 13 kenan da aka ɗaura auren. Sannan shi wannan yaro Ahmad shekararsa 12. Su wa'innan iyaye sun kasance suna taimakawa al'umma. Musamman ita Hajiya Mariya za ka ga tana zuwa cikin talakawa, tana ba su kuɗaɗe, tana ba su tallafi, tana ba su al'amura wanda suke taimaka musu. Kuma dalilin wannan ya sa suna mata addu'a kuma suna mata fatan alheri. Haka zalika da azumi ma haka take tara al'umma ta rarraba musu abinci tun daga farkon azumi har a gama azumi. Wannan Hajiya ta kasance tana taimaka al'umma sosai. Haka zalika shi ma Alhaji Salman ya kasance yana taimaka al'umma domin Alhaji Salman yana fitar da zakkarsa ya ba wa talakawa shi ma zakkarsa, sannan kuma yakan kai talakawa su yi aikin haji, sannan kuma yana taimaka abokanansa da 'yan uwansa. Gaba ɗaya 'yan uwansa suna jin daɗin kasancewar yana da kuɗi. Ba irin masu kuɗin nan ba ne da ba sa taimako, a'a shi wannan yana taimako. Gidansa ya kasance ƙarshen kyau a cikin garin Abuja. Jama'a ma suna tunanin darajar wannan gida ta kai naira biliyan 2. Duba da irin kayayyakin da aka zuba a cikin wannan gida, kayayyaki ne na alfarma kuma kayayyaki ne ba ma na nan ba, na ƙasashen waje ne aka zuba. Sannan darajar filin da shi kansa aka gina wannan gida a wajen. Haka zalika darajar unguwar kuma da yake ciki. To a cikin kwanakin nan an yi hutu ne na makaranta da kuma wajen aiki. Saboda haka sai wayannan iyali suna so su je hutu. Sai aka fara tattara musu kaya. Gaba ɗaya 'yan aiki na wannan gida suka shiga aikin tattara kayan da wa'innan iyalai za su tafi da shi wurin hutu. Bayan an gama sai wa'innan iyalai suka tafi garin Bauchi. Da isassu garin Bauchi sai suka hau mota suka kama hanyar da take kai ka har cikin Yankari. Hanya ce miƙaƙƙiya za ka yi ta tafiya ga bishiyoyi da ciyayi a gefe da gefe. Sannan in ka shiga can cikin Yankarin za ka ga wasu gine-gine kamar admin ɗin da reception da kuma lodge haka wanda aka yi wanda mutane za su ringa zuwa su zauna. Ga kuma motoci za ka ga an faffaka na safari wanda su suke ɗaukan mutane suna shiga da su. Za ka ga kuma birirrika, wasu birirrika wanda suke yawo a wannan wuri. Idan ba ka yi wasa ba wa'innan birirrika in ka zo da abinci ma za su iya ƙwace maka. Saboda haka sai ka yi hankali da su. Saboda haka wa'innan iyali suka shiga cikin wannan reception ɗin suka yi magana, suka ce sun zo ne sai aka ba su wani lodge. Da aka ba su wani lodge suka sauke kayansu suna hutawa a cikin wannan lodge ɗin kafin safiya ta yi su fara tafiya inda za su je su ga wayannan dabbobi. Suka yi oda na abinci mai rai da lafiya aka kawo musu suka ci, sannan suka yi wanka, sannan suka yi bacci a cikin wannan lodge ɗin. To da safiya ta yi sai suka tashi suka je wannan reception ɗin. Da suka je reception ɗin suka gaisa da wanda yake tarbar baƙi, sai Ali Salman ya ce masa, to ni gaskiya ina so ne za mu je safari. Saboda haka ku ba mu mota muna so mu je safari kuma nawa ne? Sai ya ce ai ga kuɗin nan. Sai ya gaya masa. Ali Salman ya ce to babu matsala a ba mu mota. Sai aka ba su mota suka shiga, sai aka ba su wani guide ma'ana wanda zai na gaggaya maka abubuwa. Sai suka kama hanya. Malaman daji matuƙa motar nan suna tuƙa su kuma su Alhaji suna baya suna hango yadda wannan daji yake. La kun ga barewa tana ina? Ga ta can mama kin ganta? Na gani ga ta can kam barewa ce ga ta nan tana kiwo. Kai na ji daɗi. Sai wannan guide ɗin ya ce musu ai muna da su kala-kala ma za ku gani ne. Motarsu tana kutsawa can ba a jima ba suka ga tsari, wanda tsari wata dabba ce kamar ƙadangare amma ba ƙadangare ba, shigen damo take amma ba
ba damo ba. Saboda haka baci sun ga tsari motarsu tana ƙara kutsawa can ba a jima ba sai suka hangi zaki. To dama a dajin Yankari suna da zakuna sosai, an san Yankari da zaki. Can ba a jima ba suka hangi giwa tana kiwo tana cin wasu ciyayi da ke wannan wuri. Can ba a jima ba suka hangi kura ita kuma tana leƙe-leƙe tana jira zaki ya gama cin wani abu ya ban mata. Sai suka ga biri irin wanda suka gani ɗazu yana ta kallon su. Can ba a jima ba suka ga gwanki mai rangwangwan. Wadda gwanki dabba ce wadda take da ƙwari sosai. Dabba ce wadda ake tunanin aljanu da yawa suna hawa kanta domin ko maharba ma ba su cika harbin gwanki ba sai in ka shirya tukuna. Shi yasa ma ake cewa gwanki mai rangwangwan. Ba a jima ba suka hangi raƙumin dawa, wannan raƙumi mai dogon wuya sosai suka hange su ma suna kiwo. Can sai wa'innan mutane suka kai su can cikin dajin Yankari ɗin domin suna so su je su nuna musu wani wuri wanda ake kira Marshall Caves. Shi wurin sai ka shiga cikin dajin Yankari sosai, wurin kuma za ka gan shi da bishiyoyi sosai da kuma duhu haka a wurin. Baci sun kukkutsa a cikin wannan daji sai suka kai wani munzali na tsayawa domin mota ba ta ƙarasa sai suka faka. Da fakawarsu sai wayannan gaɗin suka ce to ku sauko ga mu nan mun zo inda daga nan wurin da ƙafa za mu ƙarasa. Za mu je mu nuna muku Marshall Caves ɗin. Wa'innan iyalai suka sauko suka fara tafiya tare da wa'innan ma'aikata na wannan wuri. Suna tafiya suna ganin ciyayi sannan suna ganin duwatsu da ruwa wanda suka kwanta da masu ɗan gudana kaɗan-kaɗan. Can ba a jima ba suka fara hango wannan Marshall Caves ɗin. Wato Marshall Caves wasu duwatsu ne wa'inda mutanen da suka ringa fafe su suna haɗa kogo domin su ringa shiga a ciki suna zama ko kuma ɓuya ko kuma domin kai hari da sauransu. Koguna ne wanda tarihi ya nuna sun shekara dubunnai a wannan wuri domin mutanen da nan suke shiga su ɓuya idan an kawo musu hari. Sannan kuma in su suna so su kai hari. Sannan kuma suna shiga kawai su zauna a ciki ya zama musu kamar gida. Wayannan iyalai suna jin daɗi suka shiga cikin kogunan nan har suka fita suka manta Ahmad a cikin wani kogo guda ɗaya yana ta kallon bangon kogon yana ganin wasu rubutu-rubutu da suke jikin wannan bango na wannan koguna. Su kuma har suka tafi ba su kula da Ahmad cewa yana cikin ɗaya daga cikin kogon ba. Domin su iyayen daɗi ya mamaye su suna ganin wurare da ba su taɓa gani ba saboda haka sai kwata-kwata suka manta gaba ɗaya da Ahmad. Shi kuma Ahmad yana kukkutsawa cikin wannan kogo yana kallon wa'innan rubutu na mutanen da ke jikin wannan kogo. Su kuma wa'incan gaɗin suka kaɗa da iyayen can suna nuna musu wurare har wa'innan iyaye lokaci yayi suka hau kan wannan mota wanda suka shigo da su ɗazu sannan suka tafiya su suka ba Ahmad a wannan wuri shi kwata-kwata bai ma san hakan ya faru ba. Can hankalinsa ya dawo sai ya fito yana fitowa tsaban mamaki ya durƙusa kansa ya kulle ya yi sauri ya tashi ya yi tafiya yana ta ƙoƙari sai ya ce mama baba mama. Yadda kuka ji shirin nan shi ma haka ya ji tsit wannan wuri ya yi ta mamaki wai da gaske ne iyayensa tafiya suka yi suka bassa ko yaya ne. Al'amari ne wanda ya basa mamaki saboda haka bacin ya tsaya a wannan wuri sai fara tafiya a cikin wannan daji yana tafiya bai ma san inda zai je ba bakinsa da har ila yau a buɗe domin mamaki kuma ya rasa ma me zai yi. Wurin gaba ɗaya juya masa kwata-kwata ya kasa gane hanyar da zai bi saboda haka sai ya ringa shiga can cikin dajin can da ya jima sai ya fara wayo a taimaka min wayo. Kun dai gane ma'ana dai Ahmad sai ya ringa kuka yana kwarma iyo su kuma wa'incan iyayen nasa suna nan kan wannan hanya wadda za ta mai da su wurin lodge din nan. Bayan ɗan dogon tuƙi wanda zai iya kai na awa ɗaya haka da rabi sai suka isa wurin gine-ginen nan ma'ana inda ake ajiye motocin nan sai suka ajiye wannan mota suka sauko daga wannan mota suka shige cikin lodge ɗinsu ba su ma kula da cewa sun manta yaro ba kwata-kwata domin hankalinsu gaba ɗaya bai zo ba ma. Ikon Allah. A lokacin yamma ta yi sosai magariba ta kusa. Shi kuma Ahmad har ila yau yana cikin wannan daji yana ta kwarma ihu yana ta kuka a cikin wannan daji. Abubuwa da yawa sun faɗo masa rai yana tunanin wai ko iyayena dama ba sa so na ne ko kuma iyayena me ya faru ne
ko kuma dai kaza kaza dai yana ta tunani a ransa abubuwa na mamaki kala-kala suna zuwa a ransa hawayensa suna ta zuba yana irin shishsheƙan nan da ajiyar zuciya. Can sai Ahmad ya dangana ya fara tafiya a cikin wannan daji yana ta tafiya can sai ya kai wani wuri wanda akwai ruwa ya kwanta a wurin sai ya durƙusa ya fara ɗiban wannan ruwa domin ya sha yana kamfata ruwan nan yana sha yana kamfata yana sha sai da ya sha ya yi tatul domin dama mugun ƙishirwa yake ji. Bayan Ahmad ya gama shan wannan ruwa har ma ya wanke fuskarsa sai ya je ya sami gefen wannan wuri ya zauna yana hutawa yana kallon wannan daji yana hutawa yana kallo. Can sai ya tashi ya kama wani wuri mai tsauni haka yana hawa kamar hayi ne haka yana hawa da duwatsu a wurin can yana ta hawa. Bayan ya gama hawa wannan tsauni sai ya je ya tarar da wata 'yar bukka a wannan wurin yana ganin wannan bukka sai ya ta mamaki ya ce to ikon Allah bai yi ƙasa a gwiwa ba sai ya shiga cikin wannan bukka yana ta kallo ya mamaki ya ce kai ji wata bukka kuma babu kowa a ciki. Ƙasan wannan bukka gaba ɗaya ganyayyaki ne busassu wanda suka ringa shigowa iska ta ringa kaɗo su a ciki. Ya duba ya gani ya ce tab dijan wannan wurin ai babu kowa yana ta mamaki wannan irin wuri ne. Can sai ya fito yana kewayawa wajen wannan bukka yana dube wai irin ka fito ɗin nan kana duddubawa sai ya je bayan wannan bukka da zuwan sa bai jima ba sai ya jiyo sautin wata dabba tana nufosa ga ƙaranta nan ya ji tsoro sosai sai ya gudu ya shige cikin wannan bukka yana shiga yana ta jin tsoro wannan dabba sautin na yana ƙara nufosa saboda haka sai ya ji tsoro sosai da ya ji wannan taku da sauti yana ƙara nufosa sai ya shige can ƙuryar wannan bukka yana ƙoƙarin ɓuya gaba ɗaya hankalinsa ya tashi ya shiga can kwanarta yana ta ɓuya yana jin tsoro tabbas ya san a wannan lokaci duk abin da ya shigo wannan wuri kashe sa kawai zai yi. Can da aka jima sai wannan dabba ta daina ƙara. To haka dai Ahmad ya zauna a cikin wannan bukka a wannan yammaci har kaɗan dare ya fara yi a cikin wannan bukka ya zauna a kan wannan ciyayi da dare ya yi sai ya fara kwantawa yana ƙoƙarin yin bacci. Ya jima idonsa a buɗe can sai idonsa ya fara rufewa yana ta bacci to amma wani lokaci idan tsoro ya tada shi sai kaga ya tashi zaune ya ƙara bacci yana gyangyaɗi har ya ƙara kwantawa ya ta bacci. To haka dai ya kwanta a cikin wannan bukka. A wannan lokaci tuni iyayen Ahmad sun farga cewa Ahmad baya nan suka je suka yi sauri suka kai complain nan wurin reception ɗin nan su kuma suka yi sauri suka ba da ma'aikata malaman daji domin a shiga a duba sa. Ahmad wani ma'aikacin daji kenan yake kwarma ihu domin ya kira Ahmad. Ahmad yana ta ƙoƙarin kira Ahmad domin ya zo ne wannan wurin da ake tunanin a nan aka ɓatar da shi da 'yan uwansa malaman daji. A nan wurin suka zo suna ta duddubawa kowanne daga cikin su ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin an ga Ahmad a cikin wannan dare to amma da yake da daddare ne haka zalika kuma Ahmad shi can cikin dajin ai ya shiga sai hakan ya saka kwata-kwata a wannan dare ba su gansa ba da suka ga su ma kansu dare ya yi sosai sai suka ce kai wannan abin fa ya kamata gaskiya a bar shi kawai sai da safe in Allah ya yi zai rayu har da safen to. Domin masu kallo da sauraro dajin Yankari daji ne wanda yake yana da girma sosai shi ne ya haɗa har zuwa garuruwa su Tanzania su wane ne daji ne wanda in ka bisa za ka je garuruwan Afirka saboda haka ya suka koma da suka koma safiya da ta yi shi kuma wannan yaro sai ya farka a cikin wannan bukka da ya farka bai jima ba sai ɗan zauna a cikin wannan bukka domin yana ɗan ƙara hutawa can sai ya tashi daga cikin wannan bukka ya fito daga wannan bukka yana tafiya yana tunanin kai shikenan yanzu zan bar wannan bukka da ta taimaka min kai sai ya ci gaba da tafiya yana yi yana waiwayowa yana kallon wannan bukka can sai ya tafi har ya shiga wani ƙololuwa wani wuri wanda kwata-kwata bai ma san ina bane ba domin wata hanya ce haka mai wasu manya-manyan duwatsu haka a wannan hanya wanda tsawon duwatsun ma ya sa wurin ya ɗan yi duhu ya ɗan tsaya a tsakiya yana ta tunanin hanyar da zai bi domin kwata-kwata wannan wuri ya zo masa gaba da bazata
saboda haka da ya ɗan tsaya yana ta tunanin inda zai bi sai ya ce kai bari dai na bi wacce hanyar kawai, saboda haka sai ya kama wannan hanya wadda yake tunanin ita ce hanyar da ya kamata ya bi, sai sauri ya bi ta yana tafiya da ɗan sassarfa sauri haka gudu yana sauri domin kuwa baya son wannan karin dare ya masa, bai samu ya kai ga wani mafaka ba ko kuma wani wuri inda zai samu ya ɗan rage wannan dare, saboda haka sai ya fara yin sauri yana sauri sosai domin kuwa ya samu ya kai inda ya kamata ya kai. Da ya ɗan jima yana tafiya sai ya kai wurin wata hanya mai fili haka da ɗan duwatsu a gefe da ciyayi haka, yana kallon wani dogon fili da ya hango a can nesa, idan yana gani kamar ya hangi bukka fa a can nesa ɗin, saboda haka sai ya kai wannan wuri, yana kai wannan wuri sai tarar da tabbas bukka ce ta irin Fulani haka, ma'ana 'yan ruga kenan ta Fulani, domin ya ga dabbobi a wurin amma kuma bai ga kowa a wannan wuri ba, yana da tunanin cewa akwai mutane gaskiya tabbas a wannan wurin, saboda haka sai ɗan tsaya yana ta kalle yana leƙawa cikin wayannan rumfuna yana duddubawa ko ya gani akwai wani a wannan wuri. Ahmad yana ta kewaye wannan wuri yana duba gaba ɗaya bukkokin da ya gani a wannan wuri. Da ya ga babu kowa amma kuma ga dabbobi sai ya tabbatar da cewa na mutane ne kuma sun fita kuma dole za su dawo, saboda haka sai ya tsaya a wannan wuri yana ta jira ko ma wane ne mai wa'innan dabbobi ya dawo ya tarar da shi domin ya taimaka masa. Bayan an jima sai Fulanin nan suka dawo. Kai yaron kaɗo mutum ko aljan, wani Bafulatani ya kalli Ahmad yake gaya masa. Sai Ahmad ya ce mutum ne, sai ce to kai yaron kaɗo ya aka yi ka zo wannan cikin dajin haka. Ahmad ya kwashe labari tun daga farko har zuwa ƙarshe ya gaya wannan Bafulatani. Sai wannan Bafulatani ya rike baki ya ce kai gaskiya iyayenka sun yi shakaci sosai. Ashe haka kaɗo kuke da shakashi sosai? Za mu taimaka maka. Sai suka ɗauki wani ƙyalle suna rufe wannan yaro domin kuwa a cikin wannan yammaci akwai sanyi sosai. Sai suka ringa lullube sa da wani ƙyallensu, haka zalika suka ce za su mai da shi a wannan yankari ɗin domin kuwa ya baro hanyar can baya. Wani daga cikinsu ya ɗaura masa rawani sannan ya kama wannan yaro ya ce to su tafi, sai suka ringa tafiya a cikin wannan daji domin kuwa su je can yankari su mai da wannan yaro. A haka dai suka ringa tafiya a cikin wannan daji har wannan yaro ya ringa jin daɗi a ransa yana cewa insha Allahu yanzu dai zan koma gida, yana ta murna a cikin ransa. Suna tafiya suna hutawa domin wannan yaro suna ba shi abinci da ruwa da nono, haka har suka yi ta tafiya a cikin wannan daji. Can kuma iyayen wannan yaro gaba ɗaya hankalinsu ya tashi, har da su wannan karin ake neman wannan yaro. Baban ya hau mota daban, ita ma uwar ta hau mota daban, suka je wurare daban-daban domin tabbatar da cewa sun gano inda yaron na yake. Haka zalika suka zo wannan wuri inda suka fara tunanin nan suka manta wannan yaro, ma'ana Marshall Caves ɗin, suka zo ba su tarar da kowa ba a wannan wuri, suka ɗan jira suka kwakwalla mai kira, haka zalika ba su tarar da kowa ba. Saboda haka sai baban shi ma ya tafi can, kowannensu ya bazama yana neman wannan yaro, kowannensu ya bi tawaga na malaman daji. Saboda haka su kuma wannan yaro suka yi ta tafiya har ƙarshe dai wannan Bafulatani ya gano wannan yankari. Yana zuwa wannan yankari sai ya zo wurin admin block ɗin nan, ma'ana wurin reception ɗin nan inda ake ɗaukar baƙi. Sai ya musu bayani cewa wani yaro ne gashi nan ya ɓata a cikin daji, shine gashi nan na dawo da shi. Sai suka yi ta murna suka ce la wannan yaron ne, ai tun da muka fitar da ma'aikata domin su nemo shi, la mun gode sosai ka ji malam ka. Suka ji daɗi sosai, sai da suka ba wannan Bafulatin wani abu ya ce a shi ba zai karɓa ba, me zai da kuɗi. Haka ya tafi. Wayannan ma'aikata suka zaunar da wannan yaro a wannan wurin reception ɗin, suka ba shi abinci sai ce ai ya ƙoshi ma, wayannan Fulanin sun ba shi, suka ba shi ruwa nan ma ya ce shi ma ya ƙoshi. Saboda haka sai wannan yaro ya zauna a reception yana jiran iyayensa su dawo daga wurin yawon neman sa. Motar uwar ce ta fara zuwa, sai da su faffaka sai wayannan ma'aikata suka diddiro, ita ma uwar sai ta sauko, tana saukowa sai ta ga wani Ahmad, wa nake gani kama Ahmad ne? Ahmad tana gudu. Ahmad shi ma ya rugo da gudu, sai suka runguma juna suna kuka. Ahmad yana ta kuka, ita ma tana kuka tana Ahmad na kewanka, Ahmad kai hakuri, Ahmad. Suna ta kuka abin tausayi. Wato dai Ahmad sai suka haɗe da uwarsa.
Can ba a jima ba sai baban shi ma ya zo, yana zuwa ya yi sauri shi ma ya zo rungume Ahmad, dukansu dai suka haɗu suna ta kuka. In taƙaita muku labari ya masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci ne iyayen wannan yaro gaba ɗaya da wannan yaro suka hau mota suka kama hanyar da za ta fita da kai daga Yankari, wannan hanyar da suka biyo. Suka fita daga cikin Yankari suka je suka shiga airport suka hau jirgi suka koma garinsu na Abuja. Da suka je garinsu na Abuja kowa da kowa ya huta cikin wayannan iyalan, ma'ana dai suka yi ta tunanin abin da ya faru, kuma kowanne daga cikinsu ya gode wa Allah da ya dawo da su da rai da lafiya a cikin wannan katafaren gida nasu. Mutane kala-kala suka ringa zuwa da suka ji wannan labari suna jajanta musu, sai kasance cewa mutane addu'ar da suka yi musu ma ta ɓace. Kasancewa su mutane ne masu taimako, suna taimakawa talakawa sosai, suna sadaka sosai. Wataƙila hakan ne ya saka wannan sadaka da suke yi, wannan ibtila'i da ya faɗo a kan ɗansu bai faɗo sosai ba, ma'ana dai an samu sassauci na wannan ibtila'i, domin ita sadaka dama tana kawar da wani babban abin da zai faru da kai sai ya zo ma da sauƙi. Saboda haka sai waɗannan iyali suka zauna a cikin lumana. To, masu sauraro, fata an nishaɗantu, da Allah ka amanta a danna mana like da subscribe, sannan kuma a kaɗa ƙararrawa domin a sanar da ku idan mun sake saken wani labari mai daɗi. Za ka iya rubuto comment domin ka faɗi ra'ayinka dangane da wannan labari da ka ji, sannan kuma in kana so ka ƙara jin daɗin wani labari to gashi nan ka danna ka kalla, za ku gan shi a screen na nuna muku ku danna ku kalla yanzu. Na gode sosai.